Labarin Iliya ɗan mai ƙarfi kashi na 1. A wani gari can cikin ƙasashen gabas, an yi wani ana kiransa sahabi da matarsa wai ita Murjanatu. Suna nan zaune gidan gona, ba wasu wadatattu ba ne sosai, amma kuma ba matalauta ba ne. Suna da ‘yan dabbobi da gonaki, abin da dai kaɗai ya rage musu jin daɗin duniyan nan shine rashin magaji kawai. Allah bai nufe su da samun haihuwa ba. Shekara da shekaru suna ta neman haihuwa, amma ba su samu ba. Ran nan kwanci tashi, sai Murjanatu ta samu ciki. Wai, kada ka ji irin murnar da Murjanatu da sahabi suka yi. Tun cikin nan yana wata 4, sahabi ya soma tanadin itacen beƙi. Ran nan da rana tsaka, sahabi yana aiki a bayan gida cikin gona, sai ya ji an rabza guda a yiri-yiri har sau 3. Sahabi ya jefar da fartanya ya sheƙo da gudu cikin gida. Da zuwansa kuwa sai ya tarar da abin da yake fata ya gani. Murjanatu ta sauka lafiya, ta samu ɗa namiji Santilo. Da ranar ta kewayo, jama'a suka taru aka raɗa wa jaririn suna Iliya. Ana nan har yaro ya kusa isa yaye, sai rashin lafiya ya same shi. Ƙafafuwansa duka biyu da hannu guda sun shanye. Shi kenan sai ya zauna haka har ya girma. Daga kan ɗan gadonsa baya iya fita ko'ina, sai dai idan an fidda shi. Iyayensa kuwa suka yi ta bakin ƙoƙari ƙwarai har suka haƙura. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa a gidan sai shi kaɗai, kan ɗan gadonsa da yake kwance, yana tunanin yadda duniya take, yana ƙulle-ƙullen abubuwan da zai yi da a ce yana da ƙafafu. Kwatsam sai ya ji an yi sallama, "Salamu alaikum." Sai Iliya ya amsa da cewa wa alaikumus salam. Kowane ne ya shigo, sai ya ga waɗansu mutane guda 3, suna sanye da tufafi irin na Larabawa. Sun yi shigar alhazai, kowannensu kuwa yana riƙe da doguwar tasbaha yana ja. Suka zauna, Iliya ya musu maraba, suka amsa masa da murna. Iliya ya dubi mutanen nan da kyau, ya ga ba irin mutanen da ya saba gani ba ne, sai ya zaci ko irin mutanen nan ne da yakan ji ana cewa suna bi gari-gari suna wa'azi. Malaman nan suka tambayi Iliya ko akwai wani abin da za su ci? Iliya ya ce, "Ba za a rasa ba, ku duba, inda duk kuka gani ku ɗauka ku ci, ba ni iya tashi balle in duba muku." Suka tambaye shi abin da ya same shi. Ya ce, "Wurin nan da kuke gani, tun da aka haife ni a nan nake, ban taɓa ko leƙawa ƙofar gida ba, ko bayan ɗaki ma sai an kai ni." Allah sarkin jin ƙai, ashe malaman nan ba mutane ba ne, mala'iku ne aka aiko su jarraba Iliya kuma su warkar da shi. Sai ɗayansu ya ɗebo ruwa a cikin ƙwarya, ya yi addu'a ya ba wa Iliya ya ce, "Wanke fuskarka." Ya ɗebo ruwa a cikin ƙwarya, ya yi addu'a ya ba wa Iliya ya ce, "Wanke fuskarka da jikinka." Iliya ya karɓa da hannunsa mai lafiyar, ya wawwanke, kamar ƙiftawar ido kuwa sai ya ga jikinsa sarai, kamar ba nasa ba. Ƙafafuwansa da hannayensa shanyayyu duk sun miƙe, har in ba wanda ya sani ba, ba wanda zai ce Iliya ya taɓa tawaya.